so ni zan zama tare da ke ban zuwa in baki san ki ya duɗe kunnuwa ya rufe idona ban gani ban ji ke kadai a raina tunana na da mauce kan so ki ban tukwaicin kauna na tare da ke dare ko rana wuya ko daɗi ba za su raba masoya ba. Mai sa aje gari ko mai nisa domin tozali da wanda ka je masa ba dan dukiya ba ko dokar kansa domin hidima ta so ba a wasa allurar cikin ruwa na tsinto mai katari na daina yin kokwanto yau wani sirrika na zuciya zan furta domin rabbi ne yabon autar mata na zaɓe ki dan ki zamto matata yadda buzu da rawani ba arbashi haka ma ni da ke a so ne alwashi dan ke zantuna a dukkan numfashi da alkawar gare ki zan zamto garkuwa masoyiya takin zamo mu haɗin rayuwa. Na kasance kowace rayuwa ki makar ki butulce ta zamo damuwa walwala ta ke ce kar da ki bari ni kaddara ta ke ce yarda ki so ni zan zama tare da ke ban zuwa in baki san ki ya duɗe kunnuwa ya rufe idona ban gani ban ji ke kadai a raina tunana na ɗimauce kan so ki ban tukwaicin kauna. Ango za a kira ni murna fala a baki ga abokai sun rako ne don asiye baki ke kokin rufa kanki ga in rakiyarki kunya ta amara zaki domin hankalinki ni ko ranar ba zan yi kuka ba don ba cuta ba a yi jaje ba ango a kira ni gani ga masoyiyata.